Kai wannan gari na ba kyau. Komai yanzu ya biya lalace. Ka duba wani dattijo a inda yake tafiya. Wata tafiya da yake ta munafurci ga wata kasan ba da ya saka. Bari sai na bi shi a baya zan ga abin da zai faru. Allazi wa'idi a ba mu na annabi. Ga wannan baba. Yaro a zamanin nan dubu ɗaya yaro na gode na. Kai, naira 1000 aka ba wannan tsohon a wannan zamanin?